masu sauraron mu barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. Muna muku barka da wannan wata mai alfarma, wato wata Ramadana. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, muna da roƙon ku haka zalika ila yau muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku rahotannin namu. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan channel din namu channel ne da aka buɗe ta don bayyana rahotanni na musamman ma abun da ya shafi lafiyar mu da ƙasar mu da sauran ƙasashen makwata. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, a yau muna ɗauke da rahotannin abubuwan da ake koya ma sababbin gwamnoni a Najeriya a taron horar da su. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan lokaci wannan siyasa ta mu ta yanzu ya kawo tsarika da canjika daban-daban game da yanayin tsarin mulki da yanayin yadda kasar namu ta kasance a yanzu. To masu sauraron mu, abubuwan da ake koyawa wasu sababbin gwamnoni Najeriya a taron horar da su. Mecece manufar taron? Su waye mahalartarsa? Me ake horar da gwamnoni? Waɗannan su ne tambayoyin da wannan makalla za ta duba amsoshinsu. To bari mu je kai tsaye. Ana shirya irin wannan taron na horarwa a duk lokacin da za a rantsar da sababbin gwamnoni. A ranar Litinin 29 ga watan Mayu nan ne za a rantsar da sababbin gwamnonin Najeriya na jihohi 18. Gabanin hakan ne kungiyar gwamnoni ta Najeriya NGF ta shirya wani taron horar da sababbin gwamnoni da ma masu yin tazarce a Abuja, babban birnin Najeriya. A ranar 11 ga watan Maris na shekara ta 2021 ne aka gudanar da zaben gwamnoni a jihohi 31 daga ciki 36 na kasar, sai dai kuma 18 daga cikinsu ne kawai sababbin gwamnoni a karon farko, yayin da sauran 13 ta zarce suka yi. Mecece manufar taron? Suwaye mahalartarsa? Me aka horar da gwamnoni? Waɗannan su ne tambayoyin da wannan makala za ta duba amsoshinsu. Mecece manufar taro? Har mu je kai tsaye da faɗa muku menene manufar taron. Mai magana da yawun kungiyar NGF, Abdulrazzaku Barkindon, ya shaidawa manema labarai na Afirka cewa dama al'adar kungiyar ce shirya irin wannan taro na horarwa a duk lokacin da za a rantsar da sababbin gwamnoni. Sababbin gwamnoni 'yan karon farko 18 ake da su, sai kuma 13 da suka yi tazarce. Sauran abubuwan da ya bayyana a matsayin manufar taron su ne yi wa sababbin gwamnoni maraba, yi musu bayani kan irin ayyukan da ke gabansu da bukatun al'umma da ke rataye a wuyansu, ɗora su a gwadaben tafiyar da gwamnati fiye da yadda aka gudanar da yakin neman zaɓe, horar da su kan sahihin hanyoyin tafiyar da gwamnati, yi musu jawabi kan yadda za su zaɓi ƙwararrun ma'aikatan da ya kamata su ɗauka wajen tafiyar da mulki don inganta rayuwar al'umma, yadda ya kamata su yi la'akari da ƙwarewar kowa yayin zaɓar masu taimaka musu don sanya kowa a gurbin da ya dace, yadda za su fahimci manyan buƙatun al'umma da suka kamata su baiwa fifiko tun farkon fara mulki. Ƙarfafa zuciyoyin gwamnoni masu barin gado. Baya ga shirya sababbin gwamnoni kan yadda za su durfafi mulki, daga cikin manyan manufofin taron kuma har da mayar da hankali kan baiwa gwamnonin da wa'adinsu ya ƙare shawarwari na yadda za su durfafi rayuwa bayan barin mulki. Daga cikin manufofin taron har da yi wa gwamnoni masu barin gado gargaɗi da kuma nuna musu cewa ko da bayan sun bar mulki,
wato suna da hannu wajen ci gaba da taimakawa al'umma, inji Barkindo. Ya ce a ranar lahadin da aka fara taron na kwana 6, akwai tsofaffin gwamnoni da suka halarta kuma suka yi jawabi kan irin yanayin da suka shiga bayan barin mulki. Akwai gwamna da ya bayyana a wajen cewa bayan ya bar mulki kusan daina kiransa aka yi a waya, sai a shafe lokaci babu wanda ya kira shi. Akwai kuma wanda ya je shiga jirgi zai yi wata tafiya a filin jirgin sama, ya manta cewa a lokacin ba shi da 'yan rakiya da 'yan kai kawo da za su tuna masa lokacin tashin jirgi. Haka ya shafa jirgi ya tafi ya bar shi. Akwai sauye-sauye da dama da mutane za su gani bayan barin su mulki, musamman ta ɓangaren ni'imomin da mulki ke zuwa da su, inji mai magana da yawun kungiyar gwamnoni. An horar da sababbin gwamnoni kan yadda za su tafiyar da gwamnati. Ya jaddada cewa don haka dole a nuna ma gwamnoni masu barin gado irin waɗannan darussan don su shirya wa abubuwan da za su gani sosai. An yi jawabi iri-iri kan yadda barin mulki yake, don ba ƙaramin abu ba ne. Mulki na shagwabar da mutane, don haka akwai buƙatar nusar da mutum don ya san cewa to daula fa ta ƙare. Haka ya ce a jawaban shi. Suwaye mahalartar taron? Abdulrazak Barkindo ya ce an gayyato masu gabatar da jawabai daga faɗin duniya da suka hada da shugabannin gwamnatoci da jami'an diflomasiya da manyan 'yan kasuwa. Kazakila akwai sauran masu ruwa da tsaki da suka taɓa cimma nasarori a tarihin gwagwarmayarsu, waɗanda za su ƙarfafa gwiwar sababbin gwamnoni wajen zage dantse da yin abin da ya dace. A cikin baƙin har da wasu tsofaffin gwamnonin jihohin Birtaniya na Maryland na Amurka, Terry McAuliffe da O'Malley Martin Joseph. Sannan akwai magajin garin birnin New York na Amurka, Eric Adams, wanda ya halarci taron ta bidiyo ta intanet. Shi O'Malley ya yi fice sosai wajen rage aikata munanan ayyuka lokacin da yake gwamna jihar Maryland, yayin da shi kuma McAuliffe ya yi zarra wajen inganta tsarin kiwon lafiya da ilimi a jihar Virginia. Barkindo ya ce shi kuma magajin garin New York an gayyace shi saboda girman tattalin arzikin birnin da yake jagoranta da shahararsa a duniya. Cikin mahalartar taron har da shugabannin manyan hukumomin duniya. Kuma mun gayyaci Farfesa Peter Anyang'-Nyong'o, gwamnan lardin Kisumu na ƙasar Kenya, wanda ya ƙware wajen inganta rayuwar mutane a fannin kiwon lafiya tare da rage mugun talauci da adadin yankin. Akwai kuma tsofaffin gwamnonin Najeriya da shugabannin manyan hukumomin duniya 'yan ƙasar irin su Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, Darakta Cibiyar Kasuwanci ta Duniya, da Amina Mohammed, mataimakiyar sakataren janar ta MDD, da kuma Dr. Akinwumi Adesina,
shugaban bankin ci gaban kasashen Afirka. To masu sauraron karshen rahotannin namu kenan, haka zalika muna ƙara roƙonku da ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin hakan ke ba mu ci gaba da kawo muku rahotannin.